Baba ka sai aka kalla. Tabbas na fita daga cikin shirin labari na. Ku danna mana subscribe a tashar mu ta Kofin Arewa TV. Kana ku taɓa mana alamar like ga wannan bidiyon. Ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun ayyukan mu da zarar mun dora. Ku faɗo mana ra'ayoyinku ta comment domin jin abin da yake cikin ranku. Mun gode masu kallo. Kika san ido ita ce Shahararriya kuma fitaccen jarumar nan ta masana'antar Kano wato jaruma Nafisa Abdullahi ta fito yau ƙarara ta faɗa musu yadda cewa ta fita daga cikin shirin mai dogon zango wanda ake wa laƙabi da labari. Masu kallo idan ba ku manta ba, idan kai ma abocin bibiyar wannan shirin ne, an kai kusan episode guda 5 wanda ba jaruma Nafisa Abdullahi a ciki, inda ake nuna cewa masu garkuwa da mutane ne suka yi garkuwa da jaruma. tara to amma kika mun haka ko kitina ni na jaki cikin ɗaka ko bad guy in the town mu muna. Tun bayan da fitaccen jaruma kuma shahararriya a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, jaruma Nafisa Abdullahi ta sanar da haka a shafukan na sada zumunta. Maganganu kala daban-daban ne ake yi a kan shirin na labari na. Yanzu dai maganar da muke muku masu kallo, mutane da dama sun daina following ɗin wannan shirin na labari na, inda hakan yake nuni da cewa sau tari daman mabiyan jaruma Nafisa Abdullahi su ne masu rike da wannan shirin na labari na. To masu kallo, sai dai mu ci Allah ya kyauta kuma Allah ya kiyaye gaba. Bad boy ta gano ni da girls over haka ne she make it. Kuma da masu kallo, kuna tare da tashar ku ta Kukan Arewa. Ku danna mana subscribe, kana ku taɓa mana alamar like ga wannan bidiyo. Ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun ayyukan mu da zarar mun dora. Na so da bala'i kido bala'i kido bala'i kido bala'i